to jama'a gani kuma na dawo kan Chinese lemon jama'a ku duba ku gani kun taba ganin irin wannan wannan Chinese lemon kenan wato kalar ganyen shi kalar ƴaƴan shi ku duba ku gani yadda ganyen yake da kala biyu shi ma ƴaƴan haka suke da kala biyu wannan shine Chinese lemon ƙanshin shi ma na daban ne kai la haula fi illa ba kamar irin ƙanshin lemon da kuka saba sani ba wannan za ku ji yana da wani ƙanshi daban na musamman shine Chinese lemon wannan kun ga duk shine nan wannan ma shine duk shine nan Chinese lemon ku duba jama'a ku ga yadda Allah ya kera kala daban-daban kala biyu ana wannan ma shine shine wannan Chinese lemon kun ga ga ƴaƴa ana kun gani Chinese lemon kenan shi ma amfanin shi daidai da sauran lemon da muka sani amma shi ƙanshin shi daban ne ƙanshin shi na musamman ne duk idan ana buƙatar waɗannan tsirran duk akwai shi a Kudula Farm ku yi contact din mu insha Allah za mu kai muku duk inda kuke son a yi muku delivery assalamu alaikum